Mai nasara ya dai? Zuwa anjima bayan sallan isha akwai zaman da nake so za mu yi a gida. Ni da kai za mu zauna ko taro za a yi? Har da kai Rangila. To Rangila ka ji dai har da kai. Allah kai mu ranka da. Ina Awwal? Ok, har da shi kenan. Kawai a gaya mishi duk da shi a cikin zama. Za a sanar da su insha Allah. I'm so sorry da Allah. Ina can wurin zance ne ana ta meeting. Sai aka yi yaya kenan? Na kuma wurin meeting din ba wani original family member duk sai fake. Kai, shabban san wulakanci. Ke Hajiya ke kuma ya haka ya da kallo haka? Ai tun da ka zo unguwan nan daga ranar da na fara ganin ka, na sa a nemo min sunanka kuma aka samo mu. Wai sunana? Wa ya gaya miki sunana? Idi mai gadi. Me yasa kika nemi sanin sunana? Ba komai. Haka kurun? Kai ban yarda ba, kuma ni ba wani burge 'yan mata nake yi ba. A wannan karin dai ka burge mace ɗaya tak a duniya. Wow. Allah ko? Ga zuciya ta kiye, soyayi mun fuffuke, sai ka ce fi makiye. Ko jiya sai da na yi mafarki, ni da kai da wasu yara muna cikin shiga irin ta turawa. Daɗi kamar na mutu. Bari in je sauri nake sai an jima. Ai dole ma a fasa mincin ɗin tare za mu wuce da kyan masoya. Assalamu alaikum, barka dai. Fatan kun nishaɗantu da wannan bidiyon. Wannan abin da na zo da shi kwanaki na yi magana na ce yadda za ka samu kuɗi a Palmpay idan ka yi inviting ɗin mutane da za ka samu kuɗi. Kun ga nan in ka yi inviting za ka samu kuɗi. Ana samun kuɗi. Na faɗa a baya amma so ba ku kula ba. In har baka taɓa samun kuɗi a waya ba za ka iya samun kuɗi ba tare da ka yi wani mining ko wani content creation ba. A Palmpay, iyakacin Palmpay za ka iya samun kuɗi. Ana buƙatar za ka yi inviting ɗin mutum ne. Kun ga nan in ka yi inviting ɗin mutum biyu za ka samu 3,000, mutum uku, mutum biyu 3,000, mutum uku 4,500, mutum 5 8,000. Za ka yi inviting. Duk wanda ya yi using referral code naka za ka samu kuɗi. Kuma ga wanda ba su taɓa buɗe Palmpay ba ne za ka yi creating sabon account na Palmpay sannan za ka yi inviting duk wanda ka gayyata za ka samu kuɗi a duk kowane inviting da ka yi. Zan saka muku referral code ɗina, ka je ka buɗe account ɗin Palmpay, ka yi sabon register ka buɗe account ɗin Palmpay, ka yi amfani da wannan referral code ɗin. Ana ba da welcome bonus naira 100. Za ka saukar da shi zuwa kan kati, dama airtime ne za ka saukar da shi zuwa kati kan wayanka. Sai za ka samu waɗanda ba su taɓa buɗe Palmpay ba sai ka gayyaci mutum guda biyu ne za ka samu 3,000. Akwai yanda idan ka gayyata within week ana samun 20,000. Kuma idan har baka gane ba ne za ka iya magana ta WhatsApp. Wannan shine referral code ɗina KDGN5633. Za ka yi amfani da shi wajen buɗe Palmpay. Idan kuma baka gane ba, sauran bayani zama ka bayani sai ka magana ta WhatsApp. Lambar wayana shine 09016729432. Ka jarraba ka gani kada a barka a baya. Na gode, peace.